An saka gasar maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya lissafo wani abu guda ɗaya da dukkan mutanen duniya suka yarda da shi. Al misali mu musulmi yarda da cewa Allah ɗaya ne, to ko a Najeriya akwai wanda ba su yarda da cewa Allah ɗaya bane. Wasu ma ba su yarda da akwai addinin ba baki ɗaya. To ana so ka faɗa abu guda ɗaya wanda kowa ya yarda da shi, mu ga wanda zai ci kuɗin nan. Mu haɗe a comment section. Bakin cikinka ko farin cikinka yana hannun matarka. Idan kai kuskuren zaɓo mata mara kirki ko mara mutunci ko mara, to kaso 90 na wahalarka ya fara. So da wanda duk wahalar da ka ɗauko gurinsa zaka, in zaka fita daga gurinsa ka fito. Kullum a wajen mata muke ta zirga-zirga, mu fito mu koma, mu fito mu koma. To idan ta ɓata maka rai, da ɓacin ran fa za ka fito. Idan kuma kana tsoron zuwa gidan, da ɓacin ran kuma za ka tafi. Ka tafi gidan hankalinka a tashi, kuma kana murna ka fito, ko ta ɓata maka rai kafin ka fito. To wannan ɓacin ran da za ka dinga samu a gida sai ya tasiri a komai naka, in kasuwanci kake, in sana'a kake, in mulki kake, in waye, sai wannan ɓacin ran ya yi tasiri a kanka. Haka aka ce mutum ya nutsu. Mun ko ba mu nutsuwar, shi za muke ta shiga bala'i. Shi sa a nutsu. Wannan shine babbar shawara da za a bawa mai aure. Mafi yawa wanda kaga manyan mutane a duniya dan talaka, ku gane ku? To kuma shi halittar da Allah ya halicce ku a zaman dan talaka ne, ma shi ma babban jarabawa ne, kuma opportunity ne. Alhaji mai da rabe har yau ba wanda ya kai shi kudin nan. Bai karatu ba, bai gaji kudi ba, ya sai da goro, ya yi ta yawo. Baban sas kuna da labari shi, kun kana girma a zamani, shi ya sayar da turaren wuta. Fatke da ina irin akwai lokaci ana sayar da kirtani akan ana kafawa da su allura da su zare ya yi wannan fatka. To ni da kuke gani na wannan ba wanda na gan shi da mu da mun fara primary school da takalmin taya, yanzu babu ayi kuna gani akwai takalmin taya. Tsohon taya nan shi ne ana yanka takalmi a gyara mana kuma mu je muna yanka da shi. Taya ba ku ba ku gani ba. Kuma duk mun yi abin da kuka yi. To shi wannan ya tuka boss. Na yi conductor, na tuka boss. Ya ji ko? Ko ba ka shina ba? Wanda gara mai gata a cikin mu gashi nan. Zai mai sha wahala ba. Sai kinin da baban shi alkali ne tun da. Shi ne yana ba mu ɗani mota mana. Allah fa. Don ɗan gata ne. Motar shi ɗaya shi da muke da shi kuna yawon rinka gudan. Kar ku taɓa tamani cewa ba za ku zama abin da kuke so ku zama ba, sai dai ba ku roƙi Allah ba. Gaskiya haka. Da kuma ku yi gaskiya. Da kuma ku yi gaskiya. Babu gaskiya wallahi ba. Kuma ku yarda da Allah. Wallahi Allah nan akwai shi. Yana nan yana jin mu, yana gani mu, kuma shine mai yi ma kowa. Ku yarda da haka ba ruwa. Wata rana kuna riders, wata rana za ku zama owners. Kai ba owners ba, fleets. Wata rana za ku zama kuna da jirgin sama.